ya ainihin sirrin lamari baki canza suna ba, ya ainihin sirrin lamari baki canza suna ba, baki canza suna ba. Da sirrin salati mun motsa ilahi ka ba mu aran dama, yarda aminci har tsira ga manzon ka mai cika alfarma, a sa alihi da sahabbansa a da auliya wahanin dama, makagi ka sa har babana inuwa ga dukkan sainana, maula ya shak malam nasir a gaishe ka kogin alfarma ya babana. Assalamu alaiki batula, ni bawanki ne kuma mai rauni, kuma ni dafin ƙaunar ki yake yawo cikin bargo da jini. Azabtuwa ruhi na ke yi akan sanki faɗi mawayo ni, hawaye nake ya maulaci, dube ni umma na hausaiti, ko ran kiyama ke na rike ummulasan ummu sai ni ya zara'u. Wayyo zara'u, wallahi aljanna inda yi babu umma mu ba ma santa, koma ina zara'u take yaran kiyama mu muna gunta, ba mu santa domin aljanna ko kuma tsoro na wuta, mun so ta dan ta cancanta domin hakan shine tsafta. Ai dan tsiya ke cewa wai yabon umma samsam ba tsafta, ka koma makaranta. Annabi shine fece bin su Fatima shine addini, kin su ko tsantsar kafirci ku faɗa ku ƙara da ƙini. Waɗansu na cewa waito a kyala umman ma a zamani, lallai ku ce musu kai can su annabi ma baya san su, sannan ku gane hadisin da samsam ba zai mana ƙarya ba ya zara'u ta aina'u. Hasken tajallin Allah Fatima ce ku gane kalamaina, ta ɗauki suna ta ɗau siffa da zaki ya ikiwana, inda ta motsa annabi ya yi motsi akwai tsantsar kauna. Tajallin ma'aikin Allah ce, matar Imam Alzaki ce, Nasir dukkanin wuya ba zan bari ya banki ba momina, momina, momina. Labbaiki wasu alaiki batul kai da la'ana ne muna tuba, dan Allah ummaki mun lutufi na waƙe ki ko da ban kai ba, mai baitukan ki cikin izinin ki kar in faɗa ba a gano ba, yana na kar da na zamdolo a yaban ki kar ai mun gwalo, mai baitukan ki 70 a mako guda ya maulati dan Allah nana. Don a rufai ku yi mun abuwa baitin mu yau fa akwai zafi, ban ce da Fatima Allah ba dan dakata malan sufi, kuma yadda dukkan nana ta wallahi Fatima to tafi saman ilafu mafi girma, ku kira ta Fatima ma'asuma, wallahi Fatima annabi ce sai mun faɗa ko ba su so ba ko rai bai so ba. Wallahi Fatima na rantse da akwai karatu mai zafi, wata mu je neman hadda da akwai bayani mai zurfi, din yau karatun Fatima ne wallahi ba zancen wakafi, mai ba da umarni take matar Aliyu uwar gaske, in ka biya malam wanke don mun faɗa sun mauce, suka ce da mu mun lalace don mun faɗa wai annabi ce, to mun faɗa mun nana ta wallahi Fatima annabi ce, ku tsaya akwai sauran zance, mai sanya gawa ta yi zance, wallahi Fatima sirri ce, Allah batulu muke zance, girman batulu azimun ne, nana azimun ne. Inuwar makagi ba dan ke ba na tabbata da akwai saura, ke ce ake cewa Kausar sunan ki ne ya Mansura, kuma furanniya ta soyayya da Allah ya ba manzon tsira, kudura tana yi miki take daga ke ko ba wata bayan ke, intaha iyakar mai furci ko tuni bai tuna komai ba zai tuna komai ba.
ita ba shiru ba zance ba, ba zama ko tashi ce ba, mukamanta sun wuce bayyanuwa kuma bai rage muku kuya ba, wuce da su kowa ya gano, kana kowa bai gano ba, zahiri bai zama kuya ba, batini bai zama fili ba, fasuwatin hadarar lahu ta hangen ku ba zai hango ba, ba za ku sani ba. In na kira da 2NN wasu za su ce da akwai saura, in na kira da 3NN bayanin ta za su fito karara, ga Fatima ga Fatima ga Fatima duk a cikin Zara, ku kyale su gyare su yi kara, ku fito mu kama tashar tsira, majalisin da ba a begen umma me za ya kai ka gurin hira, me za ka faɗa? Adon waraka adon alkalam da ke harshe yake kwalliya, sai kin ɗarsa wa bayi a kirji sai siraya cikin zuciya, ke ce kika yarda 'yan sai na su dinga yabanki zinariya, alfarma sai da mun gani ba don mun kai ba kuma mun sani, minki ilai kiga aikin ya kammala dole mi godiya, gode nana.